Jama'a salamu alaikum, sunana Bello Garanci da kasuwar Bello. Yau muna ci gaba da koyar yadda ake kirge da harshen Chinese. Jiya mun dan koyar waka i a san su wu liu qi ba jiu shi. Yanzu mu dan yi a hankali ga waɗanda ba sa dan bi da sauri, sannan kuma mu dora akai daga 11 zuwa 20. I kamar idan aka tambaye ka ya abin yayi suka ce i ɗaya kenan. I biyu kuma R kamar R ko ba haka ba, kamar R yadda zaka ce R haka zaka bar wannan R ɗaya I biyu R uku san kamar irin su wannan SAN da muke da su a Najeriya ko san ɗin nan lauyoyi yawa san ba ko san a in ka faɗo in ka yi sa haka to suna da wata ma'ana daban kenan, dole sai ka ce san to shine an san uku kake nufi. San hudu kuma kamar an soki wani abu ko hudu kenan. San hudu kenan. San kun tuna a waɗannan san ɗaya biyu uku hudu liu ci yawa to na biyar biyar kenan. Shida liu shida kenan. Liu kamar mai suna Liu, kun ga ana da yar mage ko ba ka ba, sunansa Liu saboda me, saboda ran shida aka haife shi ga watan shida. Bari in kawo muku shi ku ganshi. Yau to ga Liu nan bacci yake ji ina ji. Liu kaga yi musu ni hao. Yau to ya ce ni hao. Yawa shida Liu kenan. Kuma in kuna so za ku iya tunawa da tara, suna da kusan sauti ne daya. Tara kawai L ɗin zaka cire ka saka J ya zama jiyo tara kenan. Liu shine shida. San ɗaya biyu uku hudu wu liu biyar liu shida kenan ko ba ka ba. Wu liu bakwai ci kamar cin abinci ko ci bakwai kenan. Takwas kuma kamar akuya tana kuka ba sai ka ce ba san ɗaya biyu uku hudu wu liu ci ba takwas kenan. Takwas kenan ko ba haka ba. Yawa tara goma jiu shi, tara goma jiu kun tuna jiu kamar Liu shida jiu tara kenan ko jiu goma kuma shi goma kenan ko shi to yanzu bari mu dan yi bita. Menene R biyu kenan. Menene ci bakwai. Liu shida. San uku. Ba takwas. I ɗaya. Hudu ko ba ka ba.
baka 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7 8 9 10 kun gane wannan da fara kun gane to yanzu bari mu dauke 11 zuwa 20 babu wahala shi shine 10 ko ba haka ba 11 kuma sai ka ce shi sai ka ƙara me 11 11 kenan ko 11 12 fa menene r ba biyu ba biyu shine r ko ba gaskiya ba sai ka ƙara r 12 12 kenan menene uku 3 13 13 13 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 20 kenan 20 wannan r shi r 12 kenan ko amma 20 kuma r 10 biyu 10 ko ba haka ba biyu 10 shine 20 biyu 10 shine 20 r 10 shi r 12 r 10 20 30 fa menene uku san ko ba haka ba saboda haka 30 zai zama 30 30 30 40 40 50 50 ko ba haka ba yawa saboda haka idan 20 shine r 10 21 fa 21 21 zai zama sai ka ƙara ne sai ka ƙara e a nan ko r 10 20 r 23 24 yau wato saboda haka yanzu bari in ba da homework zan karanto lambobi sai a comment sai a ansa menene ba 13 13 15 15 22 22 36 36 55 55 86 86 99 99 to za mu ga wanda zai fara samun waɗannan duka daidai wa daida shi kenan abin da muke da shi yau in kuna da wani ƙarin haske ko wani abu da kuke so ku ga mun duba da Allah ko kuma ta ku rubuta a comment yanzu ina jira an ga an yi homework sai goben Allah ya sa da zamu ƙara dawowa sai mu ci gaba akwai abubuwa masu daɗi da ƙayatarwa da zamu gabatar Allah ya sa da to shi kenan assalamu alaikum sai